na rantsa Allah wallahi ga yan ga usi na mai walakanci alaikum salam mi la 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 ni ga a kira ga bala'i kamar yan ga bala'i har makabarta sai ka biyo ni ban biyo ka makabarta ba bashi ni ka biya ka ba to akan 200 zaka biyo ni har makabarta na hodi maka rasuwa an kai mana na rantsa da Allah ni ko aka zo biya na ina biyo ka makabarta babu rana ni wallahi sai ka biya ni kuɗi na wallahi sai ka biya ni mutane kuna cin amanan mutane ko an ji ba su ku kama hokiya to dan ai ma mutuwa baka biyan bashi kai kan mutu ai na ce ka bari ina ba hakuri na nan da Allah ni babu rana ta hiku ga majana ko ka dawo sai an ban ta biyo wallahi dan inda ma ina nan wallahi ko wanka ba ya mai sai ka biya ni hankuri zuwa gobe ina baka da kai wallahi to bari wada ma na rantsi da Allah bari wada ma gobe duk tai wallahi baka ban kudi na wallahi sai na tona mataccen ga wallahi me kace wallahi sai na tono shi babu rana Allah da yana baka ni ne sai mu kai na walakanci ni dan ci halin to lalle Allah dan yau ba a shi harki ta Allah na da Allah sai an biya ni ina baka abu ana zaman gaisuwa na nan babban gida na ce ana abinci dai ku ina na abinci kamala ha Oya, drink, Gary. Whether your brain will come down. I don't smoke you, boy.